kan yi watan mu guda ga mu ana muna ruwa. Tsamu har da wani aboki na bira shi kuma ya ga ina dan iska na shi da kane ka kai. Akwai wani tsohuna nan shi yaga. Kahirin munafiki na wala. Ko yana biyo cikin shi. Wani tsohuna nga. Yana biyo cikin shi yaga. Ni gane yana gane shi. Kai dai babu ranka komi annan kana ji. Shun ka dai. Yanzu yaran yanzu sun lalace. Sannun ku samari. Sannu baba. Ga hanan shi na. Diba ha gani. Ga hanan shi na. Ko shi na. in dai tsohon gana wallahi kahirin munafiki na. Na ranji da Allah ku. Ya hada da uwata. Ya hada da babana. Ya hada da kakada. Ka har ya da naka sosai da bi ta raba mu da shi. Kana da yana duke a jaki. Ya ranji Allah ne tsohon gana. Shi na tsohon gana. Na ga na samu guba cikin abinci ya ci mutu. Da aka jiya lokacin mun tai sara haci mun yi dami 58. Shi na wala ya haɗa da ubana wai dan na sai da dami guda ya haɗa da ubana ya ce wai na na sai da dami sai da aka kore gida. Dan Lami. Na'am baba. Baba kuma. Kuma ran mala wai wasu ma san baba na ba. Su ma ran mala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oyo da Allah kai ya do Allah wallahi ban san baban kana. Dan shege ba san baba na ba.